kaso 45 na mutanen da ke mutuwa wasu kuma su jikkata sakamakon hadarin abin hawa na cikin rukunin shekarun matasa masu fasahar farfado da tattalin arziki a kasar nan daga shekara ta 15 zuwa 64 har ila yau an tabbatar da cewa Najeriya na asarar mutane 15 a kowace rana inda bincike ya tabbatar da cewa duk sa'o'i 6 sai an rasa mutane 4 a matsayin mu na yan kasa muna da nauyi da rataya akan mu na kiyaye lafiya da rayuka kamar yadda su ma hukumomin da aka dora wa alhakin samar da tsarin kiyaye afkuwar hadira su ma suke da nasu aikin akan haka ne Mama Initiative Nigeria ke gayyatar ku zuwa bikin karrama jami'an kula da titina da ababen hawa na zamani karo na farko a jihar Kano a wani biki na tunawa da ranar wayan da hatsari ya ritsa da su akan hanya ta duniya kadan daga cikin irin abin da za a gudanar a gurin taron akwai tattaunawa mai jan hankali tsakanin jama'a masu amfani da titina da kuma hukumomi irin su hukumar kula da zirga-zirgar ababen hawa ta jihar Kano Karota hukumar kiyaye afkuwar hadira ta kasa Federal Road Safety da kuma shashin kula da ababen hawa MTD na rundunar yan sandan Najeriya kana da gabatar da lambar yabo ga jajirtattun jami'ai masu kula da zirga-zirgar ababen hawa a jihar Kano Za a yi wannan babban taro ne a ranar 21 ga watan Nuwamban shekarar 2021 a ɗakin karatu na Murtala Muhammad da ke jihar Kano da misalin karfe 1 na rana. Domin ɗaukar nauyi, tallafo kuma neman ƙarin bayani sai a tuntuɓi waɗannan lambobin wayar 0805-987-2648 ko kuma 0703-357-2287. Hanya lafiya ga kowa da kowa.